أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin wanda ya ga ya tsaya akan kabarin wani yana tsaye. Addu'a yake yi ko kuma kallon sa yake yi dan jimami ko tausayi ko na abu makamancin wannan. Ga abin da Shafir Gani Annabi sai ya fassara a cikin littafin sa Tadiru mujalladi na 2 shafi na 418 babi na 16 babi da yake magana akan mutuwa, matattu, makabartu, likafane da sauran abubuwan da suke saduwa da wannan na kuka da sauransu. Yake cewa duk wanda ya ga yana tsaye akan kabarin wani to lalle hakika mai yiwuwa yana miƙeƙeniya akan kila zai aikata wani babban zunubi. Malamai da suka yi nisa a wannan fannin sun ɗauki aya da ta zo a cikin sura ta 9 a cikin Alƙur'ani, suratul Tauba, aya ta 84 inda Allah yake cewa wala taqum ala qabri na muka faru billahi rasuli har zuwa ƙarshen dai ayan abinda ta yi magana. To wannan ayan suka ɗauka suka fassara mafarkin duk wanda ya ga yana tsaye akan kabari mai yiwuwa yana miƙeƙeniya ko yana da niyya ko azama akan aikata wani babban zunubi wanda mutane suna kallonsa akan cewa wannan abun ba daidai ba ne. Duk wanda ya ga yana kusa da kabari kuma yana sallama a gare su, to lallai hakika mai yiwuwa zai zama mai roƙon mutane kuma za a yi mai falas, bashi zai mashi yawa, za a yi mai falas, za a wawashe dukiyarsa, masu bashi za su wawashe dukiyarsa. Allah shi ke da sani akan wannan. Soyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.